danna subscribe domin kasancewa tare da sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mawaƙi Hamisu Breaker ne ke tuka wata mota ƙirar Toyota tare da wannan mutum da ake zargin dogarinsa ne. Inda suka goga wannan mutum motarsa kuma da aka fito ana mai da magana sai wannan ƙato mai fushi da fushin wani ya shiga jibgar wannan mutum kamar yadda shi wannan bawan Allah ya bayyana wa wakilin mu Abba Isa Muhammad. Sunana Sani Kamal Muhammad. Na to daga hanyar Zurot sai na ji wata mota ta goge ni. Ina fitowa sai na ga Hamisu Breaker da ake kira. Akwai wani abokinsa da yake zauna. Ina fitowa kawai sai ya ringa kutufata. Yana dukan karan hanci na. Jini yana zuba a jikina. Shi in nuna min ɓacin ransa ma sai ya sumar da ni a nan. Ko da ke dai a lokacin da shi Hamisu Breaker ya ga irin ɓannar da dogarin nasa yayi, tuni ya arce ya bar gun. Kuma yanzu haka 'yan sanda a MTD sun karɓi maganar sun kuma tilasta wa shi Hamisu Breaker da ya bayyana a gaban 'yan sanda bayan da shi wancan dogari nasa ke zaune a bayan kanta. Kuma Hamisu Breaker ya ce rashin haƙuri ne ya ja wannan matsala. Mun fito jiya mun gogi motan wani to da ya fito shi kuma na bashi haƙuri to yana da kaman dan zafin rai gaskiya. Mun bashi haƙuri yake haƙura ya haɗe mu magabaki ɗaya zaga to kaga wani in ka zage shi kawai ya baka wani ba zai baka ba. Abokina ne a gefe shine mai motan tunda ba da mota ta na fita ba tana gareji shine sai ya fito sai suka kaure da faɗa. Shi ma wannan dogari da yake zantawa da wakilin mu Abba Isa ya bayyana cewar ai dan ma bai fusata bane shi yasa dukan ya tsaya a wannan yanayi da ake ciki amma da ya fusata da wani zancen ake yi na daban ga muryarsa. Sunana Abdul Zahir. Sai daga dan sauke mana bambaya mana dan guga wadda bata karata karya ba sai na fita sai na je nake cewa Hamisu ya bani motar. Wai wannan kalmar da na faɗa wai shi ta bata masa rai sai ya kama cuccusa mini ashar yana zagi na nace me yasa kake zagi na ina matsa kusa da shi kawai sai daga ya soko min naushi. Yanzu haka dai shi mai kara wanda aka lahanta aka zubar wa da jini ya fantsama a jikin motocin ya ce babban abin da yake da bukata shine a kai su gaban alkali domin gaskiya kawai ta halinta. Ai ba masala saboda har da ya min wannan ya ga jini yana zuba a jikina bai nuna nadama ba. Ina neman doka ta bi min haƙƙi.